sunanka? Usman. Da ƙarfi. Usman wa sunan uba? Usman Ahmed. Ahmad. Ok. A wace unguwa kake? Kurna. Kurna ta ina kenan? Kurna yan ganda. A Kano kenan? Eh. To ina yawan ganin ka kana saka waƙar Kwankwaso. Gaskiya. Me ya ja hankalinka kake son Kwankwaso? Saboda Kwankwaso mutum ne mai daraja. To bayan sun ba mu haka ba. Makarantu yana dan tattaimaka mana. Kuma saboda haka ma yasa ina son shi, kuma yana ayyuka wanda dole kuma ba ka san shi ka yawa. To a takaice dai shekarar ka nawa? Shekara ta 15. Shekarar ka 15? Ka daɗe kana son Kwankwaso? Gaskiya na daɗe. To kuma gashi kana tallan magani, wani magani ne? Mai nasara. Dakta Mai Nasara. To me yasa shi Dakta Mai Nasara ba shi da waka kenan ta kamfaninsa kenan? Yana da ita. To me yasa kullum in ka zo kasuwa kake saka waƙar Kwankwaso? Saboda gaskiya ina son shi sosai. To saka waƙar Kwankwaso da kake yana janyowa kenan ana siyan maganin ka? Kuma yana sawa muna yada jam'iyya. Oke, hakan ma jam'iyyar nan ma mun yayyada da sosai da sosai. Na sani kullum na ganin ka kana saka waƙoƙin Kwankwaso. Gaskiya. To yanzu kenan hakan da kake sakawa kana tallan maganin ka duk gashi nan ma abar duk kawun ne ta bana Kwankwaso. To hakan da kake tallan magani shi Dakta Mai Nasara idan ya ji kana yi kenan ba matsala? Matsala tunda wasu shi ce. Gaskiya ne, to shi kenan Allah ya kara lafiya da soyayya da kake masa. To tun da haka bara nawa ne Dakta Mai Nasara? 150. To ga 200 a bani guda ɗaya.